Taron wanda aka yi taken daga buri zuwa aiki, isar da wadata ta hanyar cinikayya a nahiyar. Bayan masu jawabai sun gudanar da jawabansu ɗaya bayan ɗaya kan yadda Afirka da ke da ɗimbin arziki za ta fidda kanta daga cikin ƙangin matalauciyar nahiya. Shugaba Akufo-Addo, babban bako mai jawabi a wajen rufe taron, ya ce matakin da wasu ƙasashe 44 suka ɗauka na shiga yankin gudanar da cinikayya nahiyar Afirka mara shinge AfCFTA a takaice ya nuna ƙarara cewa nahiyar a shirye take ta yi kasuwanci a tsakaninta. As of November 2022, 44 AU member states have ratified the Africa Continental Free Trade Agreement. Abin farin ciki ne a lura cewa ya zuwa watan Nuwamba na shekarar 2022 mambobin kasashe 44 sun amince da AfCFTA. Wannan wata kwakwarar shaida ce da ke nuna ci gaban siyasa da jajircewar shugabannin nahiyar wajen cimma haɗakar kasuwanci a Afirka, kuma ya zama wajibi mu haɗa hannu don tabbatar da kasancewar dukkan kasashen nahiyar suna ciki. Shugaba Akufo-Addo ya ƙara da cewa don cimma wannan manufa ta haɗin gwiwa, shugabannin siyasa da 'yan kasuwa na Afirka da sauran masu ruwa da tsaki kamata ya su yi amfani da damar da yarjejeniyar AfCFTA ta bayar wajen bunƙasa cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka. Mai sharhi kan tattalin arziki da harkokin kuɗi Hamza Tijjani ya yi ƙarin bayani kan wasu hanyoyin da shugaba Akufo-Addo ya zayyana wajen cimma wannan buri. Na farko shine ya buƙaci kawar da harajujjuka wurin kaso 97 cikin 100. Ya buƙaci wato cibiya ta iya kokarin ga cewa ababen da nahiyar Afirka take samu na ɗanya ana iya a sarrafa su zuwa farashi mai kyau. Wato cibiya ta mai da hankali wurin inda ake fita da kudi cikin nahiyar Afirka ta barauniyar hanya. Wato wannan kididdiga ya nuna cewa kowace shekara nahiyar Afirka takan rasa kudi kimanin $88 billion. A nasa bangaren babban sakataren kungiyar ta AfCFTA Wamkele Mene ya sanar da kafa sashen warware takaddama a cikin sakatariyar. For the very first time, we dispute settlement body. A karon farko muna da hukumar sasanta rigingimu wanda zai adalci wajen yanke hukunci kan sabani da za su taso a ƙarƙashin shirin AfCFTA. Kuma ba shakka kamar yadda muka sani ana iya samun sabani a cinikayya, kuma za a haɗa lauyoyi da ƙwararru ne wajen tabbatar da hakan. A rana ta biyu na tattaunawar, mataimakin shugaban ƙasa Dr. Mahmudu Bawumia a jawabinsa ga ministoci, jakadu da 'yan kasuwan Afirka ya yi nuni da cewa ya kamata nahiyar ta yi ƙoƙarin ganin ta magance giɓin ababen more rayuwa da ake bukata domin sauƙaƙa aiwatar da shiri na AfCFTA wanda zai iya cin kuɗi da ba zai gaza dalar Amurka biliyan 130 a duk shekara ba. Africa needs between 130 billion to 170 billion dollars annual. Afirka na buƙatar tsakanin dalar Amurka biliyan 130 da dala biliyan 170 a duk shekara domin toshe giɓin ababen more rayuwa a nahiyar a kashi 5 cikin 100 a kowace shekara ko fiye. Wannan yana ba da damammaki masu yawa don zuba hannun jari a kamfanoni masu zaman kansu. Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Malam Isa Mai Rago Jibril Abbas ya yi kira ga shugabannin da suka yi wannan zama na tattaunawa. Ina kira ga shugabannin kasashen Afirka ba a zo a shirya taro a sha shayi a wato a yi musayan ra'ayoyi ba, a aiwatar da abin da aka cimma.